miki kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye batun aikin midiyar mu zan so ne yi magana da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to yau na zo mai kida ka duko mana ganguna da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to waka halaccin da social ke mana dinduna da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye ba so firge ta dukkan maki ganin mu muna tuciya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye kai da sun zo mun zo a radi dole su koma jira da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye domin yo fastin jinin cikin su yake yunkura da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye da sun ga kwabin zuciyar su sai su ji ta kumbura da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye da sun ga shi yarin ka kan su tamkar sun shagi kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye ashe gaske da gaske dokunan karfe zan riki da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to ashe aikin Mustafa mu gamshi ne ku kariki da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye na gardar sa da hankalin sa hanyar nan fiskake da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to ai shine ayyukan sa kariya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye ashe ka muji sassagar magauta ganye yake da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to mu Allah gin shikin bubu ka wasu sirrike da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye suna dun mu suna ganin mu inuwar cikin mu baki da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye ko dan kishin al'umma mu dau mastiya kunjiya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye sun kai agoba ne su sun kace mu muka yi musu da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye idan kunya kan kuna zaton kifi zai yi su da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye dabarin kan zan ku rege kunya da ba musu da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye to ashe dai maganar gidan su babu batun tarbiya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye kai a gaishe da ubangidan maza hanyar bakaya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye kuma inda shiri mun fahimta shi ne gatan miya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye auta Yusuf dan sayi da sarkin yan midiya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye anan Salisu ne gwanin rubutu kuma ya iya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye Abu Sassu da Khalifa ayyukan su cikin midiya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye ko da maduwa za na zo gida karbar darmiya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye Shamsu zancen da ka yo cikin waya ta ma na biya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye da ma sina kai da ku maza dan yan midiya kai da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye fatan kai ne gundumin mutane masu bibiya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya haye da an yi fastan kuna da laikin wasu sun shiya da kanta ka she kai da ka kamar mastiya
jira dawai su muke jira dai ya mauta warwara to dole biyo bai tuka mu doko masa tambura dawai su muke jira dai ya mauta warwara idan har ka zo wurin shi musti baya jira dawai su muke jira dai ya mauta warwara wajanan ba tsaro mun fita kun ku muke kira yan ba tsaro mu kara hankuli da kusa warwara Yeah.